ɗauki lokaci kan so yanzu za su raba shi. Su hura kunnuwan yarinya na 'yan kuɗaɗen shi saurayin ta nan ba shi da shi. Wasu tun suna kananu haka an ka fara soyayyar damuwa ta kasa raba shi. Tashi guda da ɗan ƙarya ya iso kuɗi da yawa za ya ce iyayen gashi. Su ko su sanya hannunsu guda biyu su karɓa su rufe ido su yi da nufin shi. Tun sai ya tura mai sanda da gaskiya a baiwa wancan saboda 'yan tsabar shi. Shi kuwa sakare ban kaura mace amana sati guda ya sanya bikin shi. Sati guda da ta a gidan sai ya sauya fuska nan ya biya bukatar ran shi. Wataƙila ya gano wata ne so yake ya sauya nan za ta gane wane ne shi. Aure na dandane ko Allah ba ya san shi har sai da wane shi. Shi alhakin masoyi ba ya baran masoyi inda da gaskiya ya gina shi. Mai so saboda Allah mai ke saboda Allah kauli na shugaba ne gashi. Mai yaudara cikin soyayya fiye asara ya jira hakika.